yau da gobe gonar ilahu cewa ya santa gaba daya. Na gode Allah. Kai tsaye za mu buɗe application namu na kayan masa. Da muka buɗe application na kayan masa za mu jira shi ya buɗe, daga nan sai mu fara aikin. Yawwa, bayan application namu ya buɗe za mu danna create new innan, zanna sai mu sa next. Da ya buɗe ga nan sai kawo mu inda za mu yi selecting background. So ga nan za mu zaɓi black background da baƙin background kenan za mu yi aiki, sai mu danna shi sannan kuma sai mu ja shi daidai yadda muke son shi, daidai yadda dai za mu yi aiki da bidiyon mu adadin sakandun muke bukata. Za mu danna layer, mu danna text, sannan za mu yi rubutu daidai da ra'ayinmu. Duk abin da kake son rubuta shi za ka rubuta. A wannan dai misali ne, ga nan na rubuta muku Hamisu breaker, sai mu yi misali da shi. Yawwa, ba mun gama rubutu za mu danna OK, sannan sai mu yi zooming in rubutun da muka yi. Za mu taɓa A nan inda za mu canza yanayin salon rubutun mu yadda muke buƙatar shi. Na danna na farko, sannan kuma shi ma za mu ɗan ƙara zooming in shi, mu saita shi daidai yadda muke buƙatar shi. Sannan kuma ba mun gama da nan gurin, za mu danna color, za mu zaɓi green color ko kuma blue. Different color ba zai yi ba, ja, baki, tsanwa, ƙwalli, tsanwa kawai zai aiki. Za mu zaɓi tsawon color da shi za mu yi aiki, domin saura ko kasa ba zai yi ba. Green ko abin nan, bayan mun zaɓi green za mu ja shi daidai black background ɗinmu, ganin mun saita shi. Ok, to daga nan kuma za mu save bidiyon mu. Za mu yi saving in shi. Idan muka yi saving, daga baya kuma sai mu ci gaba. A bidiyon mu ne yana saving, za mu jira shi ya gama saving. Bayan bidiyon ya gama saving, daga nan kuma za mu danna back, za mu ƙara back, za mu fito gaba ɗaya amma ba gaba ɗaya ba, sai mu koma mu danna create new innan, sai mu shiga. A nan kuma zai kawo mu inda za mu ɗauki bidiyon da za mu ɗorawa, wanda za mu yi wa editing in a halin yanzu, wanda za mu ɗora ma text ɗin nan da muka yanzu. Duk bidiyon da kake ra'ayi shi. Yawwa, ga nan kuma an shigo, na ɗauko bidiyon da zan yanke na Hamisu breaker ɗin. Za mu danna jikin bidiyon, sai mu ja, za mu danna kuma scissors, domin sai mu yanke shi daidai yadda muke ra'ayin shi. Haka za mu yanka shi bidiyon mu. Yawwa, a yanzu mun yi cutting bidiyon mu, sannan kuma za mu koma danna layer, mu je mu ɗauko ainihin wannan bidiyon da muka samu text, muka rubutu a jikin shi. Wannan bayan mun ɗauko bidiyon sai mu yi zooming in shi. Idan mun yi zooming in shi, za mu danna jikin bidiyon da muka ɗauko mai text ina na Hamisu breaker. Amunna sai kai mu zuwa chrome key. Ga nan number 5, idan mutum ya counting 1 2 3 4 5 innan chrome key innan shi za mu shiga. Idan muka shiga sai mu danna enable. Idan muka danna, ganin ya buɗe ba. Bayan nan za mu danna makin, gani ya fito. Za mu yi playing in bidiyon namu ku gani a halin yanzu. Yawwa, gane mu playing in bidiyon namu. Zan ɗan ƙara saita shi yanda nake ra'ayi, amma dai yanda mutum yake ra'ayi haka zai sarrafa abin shi. Yawwa, nan zai cutting muku, muna saita. So daga nan za mu danna saving, za mu saita bidiyon mu, za mu yi saving bidiyon mu a halin yanzu.
Yawwa, bidiyon mu ya kammala saving, daga nan kuma za mu yi play in bidiyon mu gani. Yawwa, yau da gobe gonar ilahu cewa ya san ta gaba ɗaya na godiya. masha Allah, masha Allah, bidiyon mu kammala, yanzu mu kammala saving.